Wannan wata ƙasa ce wadda yawan mutanenta bai wuce mutum miliyan 4.600 ba, wanda a shekarar 2024 daga farkon wata Januwari zuwa a watan March, wata uku kenan ake tunanin baƙi ko kuma masu neman mafaka daga nahiyar Afirka kimanin mutum 2,000 sun shige ta. Mafiya yawa daga cikin mutum 2,000 nan kuma 'yan ƙasar Somaliya ne da Kamaru da kuma Angola. Ita dai wannan ƙasa ita ake kira da suna Panama, sannan kuma ba a nahiyar Afirka take ba a nahiyar Europe ba kuma a Middle East take ba. Wannan ƙasar tana Central America, wato tana can a yankin America ne. Sannan kuma wannan ƙasar tsakaninta da America akwai wasu ƙasashe kusan 4 ko 5, amma dalilin abin da ya sa mutane musamman 'yan Middle East 'yan wajejen irin su a Syria, irin su Bangladesh da ma dai sauransu da 'yan nahiyar Afirka suke shiga wannan kasar, suna shiganta ne domin su samu su tsallaka Mexico daga nan su tsallaka America. Amma before ma su tsallaka Mexico sai sun wuce wasu kasashe guda 4 su ne kamar yadda kuke gani. To amma kasancewar su wayannan kasashen irin su Colombia, irin su Peru suna da saukin samun visa, shine dalilin abin da yasa ake yin visa na wayannan kasashen idan mutum ya je can, daga can ne kuma akwai garuruwan da suke bakin ruwa wanda a nan ne sansanin 'yan gudun hijira ko kuma matafiya yake. To daga nan ne kuma zaka samu tim din da zaka yi linkin da su, ko kuma akwai abin da misali ake kira da smugglers, wayanda su za su yi smuggling naku kamar madugu kenan, za su dauke ku, su sun riga sun san hanya, ana yin tafiya ta ruwa, sannan ana tafiya a cikin tsaunuka ne da jejika da irin koguna haka. Yana ɗaya daga cikin tafiya mafi hatsari gaskiya da ɗan adam yake iya yi a kafa. Sannan kuma tafiyar tana ɗaukar kwanaki, watanni, satuttuka, sannan kuma akwai kalubale kala-kala. Wani yakan iya rasa ransa, wani ya rasa lafiyarsa, wani ya rasa dukiyarsa da wani abu makamancin haka. Ba wani waje suke tunkara ba, suna ratsawa ne su wuce irin jejikan Colombia, su wuce wayannan kasashen guda 4 da kuka gani a kusa da Panama din, daga nan kuma sai su shiga Mexico. To idan suka shiga Mexico, daga nan ne kuma sai su samu sai su haura zuwa America. Ita wannan ƙasa ta Panama ita kanta tana karɓar 'yan gudun hijira, amma kuma tana da ƙa'idoji nata da dokoki nata. Tana da tsari na mulki na jamhuriya kamar yadda ake yi a sauran ƙasashe. Suna da shugaban ƙasa nasu, kuma kamar yadda na faɗa al'ummar ƙasar ba su wuce miliyan 4.600 ba, bugu da ƙari kuma suna yaren Sifaniyanci.